lokacin 2013 ka ce YouTube ba zai yi ba to ai wayar ma kirki lokacin banna wayar za ka ga yar jima ka ce in ka samu ta 15 ka siya ita ma a daddabo da za a sace ta yi kai wata biyu ka sace siya wata to da haka abubuwa zai yi ba to da dai ana tafiya haka so na bude channel ina tuntun wajen shekara 5 ko 6 ma na farko da nake da shi so da na bude sai na aje shi ba na masa komai sai 2017 February 2017 sannan na dawo na fara masa aiki to da na fara masa aiki kuma ina ga yana da wata 6 na cika da abin da nake nema saboda a lokacin da wahalar ita ce da in ka bude channel kana budewa in yanzu ka bude yanzu ai monetize lokacin da aka canza tsari aka ce sai ka samu subscribers 1000 sai ka samu time wannan watch hours din 4000 sai abin ya dan rikita ne kasan sabon abu ya zo tunda mu nan Hausa ne ba Turawa bale ka ce a za ka iya bi yawwa sai zamana da naga da aka zo da wannan canjin sai na rasa me yake mun dadi kai haka dai kawai karshe sai na koma na ganka da waya da Gmail yin karba kawai in mutane na subscribe saboda ina son kai 1000 to amma a canjin da suka yi ba haka bane idan da zaka je kai producing content mai kyau ka zo ka sa to subscriber zaka iya samun su ma a kwana uku wani ma 24 hours kamar kalubale ne kake jefa wa duka masu yin amfani da YouTube a yanzu kamar mu kenan a ni ina da budewa kuma ina da channel dina ta gefen production amma kaga har yanzu kamar ban kai yamma har yanzu ba kai ma karɓar wayoyin mutane kake kare musu subscribing wato abin da ya ji hankali na akan abin da ya faɗa yanzu na matasa masu karɓar wayarka a masu subscribing akan channel ɗinka a'a ba haka bane inda za ka sa content mai kyau dole mutane za su bi su duba sannan kuma wannan kallon da za su yi shine abin da zai siyar maka da shafinka a tage a irin wa'annan lokutan za ka ga kamar ku da tije wa'anda kuka dade kuna amfani da harka irin ta fim da kuma wato shi wannan YouTube da kuka shigo sababbi yaya kuke yi wajen kula da wannan din naku shafuffukan naku na sada zumunta tunda mafi yawanci za ka ga ba wani kasafai aka damu da irin wannan abubuwan ba sai da muka ga an yi raja'a a kai sannan kai ma watakila ka koma kai to yaya kake kula da shi a yanzu watakila abin zai dan zama kamar wallahi to di shafi na da channel dina na YouTube ta gefen production na ga na bude shi 2000 ko wanne 2001 ina gana haka kamar na bude shi amma a lokacin da na bude shi ba ruwa na ba ma kula da shi ba abin da ya dame ni ba yau tun da ina harkoki na abin da ya shafi film kuma ina yi to yanzu ne ma dai na dawo kansa sosai kayan da na yi kuma insha Allah akwai fina-finai da muka fita muka yi wanda za a fara dora su wanda kuma zai gamsar da mutane insha Allah da su ayatul lahi din ma su ne managers su ne suke kula da idan YouTube din yanzu ka san yanzu shi YouTube idan kana son kai ricin target ɗinka wato ka kai inda kake so ka kai to dole ka samu irin su ayatul lahi domin su ne kullum suna kan waya to ya yi turawa yauwa shi da abin da ke faruwa yarinta da yi ayatul lahi ba cikin irin gayin nan in yau a kai da shi ina ciki amma yahu din na masu kallo su yake wa mutuwa yahu gaskiya ne a wake idan ana maganar fasaha koyaushe za a yi maganar mutanen da suke sassauya muryoyi shin wai a lokacin da aka ce kai muryar babba kai muryar karami kai muryoyi dai daban-daban ni fa a wani lokacin na gwada sai in ji zafi a makogar na gaskiya abin yake kai baka jin komai ko ka kawai akwai yanayin muryoyin kasan kala-kala ce akwai muryar da tafi wata wahala wata muryar tafi wata sauki kamar misali in zan yi akwai muryar da gaskiya ban cika yin ta da jimawa ba saboda ni ma za ka ji kafin ka sani za ka ji muryar ka ta fara da shi ba kamar muryar irin wannan ka san magana da nake ma ka gane irin wannan murya in kana yin ta ko ka ji ma kana yi za ka ji muryar ka ta fara da shewa amma ba na yin ta da jimawa saboda irin wannan amma akwai muryar ma da tafi mun sauki shine irin muryar dattijo ita zan iya jima ina yi ba sauki abin duk a wuya yake a wuya yake duk a wuya ne za ka sarrafa muryar yanzu ya za ka canja wani muryoyin da duka mu koma irin na yara